Allahumma ighfir lahu Allahumma thabbithu addu'ar da ake ta bayan an binne mamaci. Yanzu kaga nan wani zai iya tambaya ce to wai a shari'ar musulunci me aka ce ayi bayan an binne mamaci? In dai sunna ne to wannan ne annabi ya ce ayi. Allahumma ighfir lahu Allahumma thabbithu, ko liman ya faɗa ko bai faɗa ba, ko mamu ya faɗa ko bai ba sai an haɗa an yi jam'i ba. Tsaya wannan da ake a zauna a ce a tsuguna, kawo salati annabi 10 a gindin kabari, qul huwallahu kafa 3 a gindin kabari, ya kafi ya shafi kafa 3, hasbunallahu wa ni'mal wakil 300, tahiyya iya salihina, wani ma ya ce ayi kiran sallah. Duk wannan baya cikin abinda annabi ya ce ayi a gindin kabari. Ga abinda manzo Allah ya ce ayi, ba wahala. Allahumma ighfir lahu Allahumma thabbithu. Ba laifi liman ko malami in an je za abin da mamaci wazi a fadakar da mutane a gindin kabari, dan kabari wa'azi a gindin kabari yana da amfani, yana da tasiri. Kowa yana kusa da Allah a lokacin kafin a tsallaka a fita daga makabarta a dawo da. To ba laifi malami zai iya fadakarwa. Sannan kuma abin da aka ce ayi, manzo Allah ce ku roƙa wa dan uwanku sabati, Allah ya tabbatar da harshensa in an masa tambayoyi. Haka annabi ya ce ai. Ba wai a ce a kawo kaza sai liman ne shi kadai zai addu'a sannan suna amin amin. Wannan baya cikin abin da aka karantar. Kowa yayi wa mamaci addu'a da kansa. Idan an yi an gama kuma ka iya tafiya. Wani ya dade yana yi, wani kuma ya gajarta. Allah ya sa albarka, Allah ya karba, shine ya damu. Kuma ba wai wanda ya dade yana nuna ya fi tsoron Allah bane. A'a, Allah dai ya karba. So duk wanda ya tsaya ya je makabarta ana wannan addu'a, a kawo kaza zauna, to ya tabbatar ya zauna ana bid'a, ya tabbatar ya goyi bayan bid'a. So da an gama, Allah ka gafarta masa, Allah ka tabbatar da harshen sa wajen yin tambayoyi. Yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. So ana yin wannan kana wannan kawai kai tafiyar ka. Za shi ga mutanen ba ruwan kai tafi. In ba haka ba za a kashe bid'ar ba. In ko za mu zo mu zauna da yan sunnan da yar bid'ar gaba ɗaya ana yi duk muna kallo, to ba za a taba samun gyara ba. In ka tafi wani sai tambaye ka, wani me yasa baka tsaya ba, sai ka ce ai ga abin da shari'a ta ce mu yi. Wannan duk abin da ake zuwa ai kaza. Kuma wani abin da ake da yake ana biya addu'ar. Duk malamin da ya zo sai shi ma ya zo ya yi. Akaram kallah a cika da addu'a. Shi ma ya kawo nasa, ga malam wani ma akaram kallah a cika da addu'a, shi ma sai ya yi nasa, wani a cika, a gajiyar da mutane sai a minti 40-30 sama da haka ana ta yin wannan addu'o'in na bidiyoyi. Kuma ga abin da annabi ya ce, Allahumma ighfir lahu Allahumma thabbithu. Kuma jama'a fa duk wani kakalan mutum, duk wani iya addu'ansa, duk wani burgewa, duk wani kalmomi, duk wani abin da zai ce a karanta ko Qur'ani zai ce a sauke, wallahi bai kai wannan na annabin albarka ba. Iya abin da annabi ya faɗa kenan, shikenan sai mu haƙura da shi. Amma yanzu ta kai gaba har saukan Qur'ani ake a wannan dan wurin, wai ma da cin Qur'ani ne, wani gardi ne Allah ya masa rasuwa, shikenan aka zo da takaddun Qur'ani waraka aka rarraba izu rabin izu maza gagawar fa kafin abin ne ta a cikin kabarin yanzu nan sai da aka yi sauka gaba daya, aka sauke Qur'ani gaba daya saboda tsabar goyon bayan bid'a. Kuma kai magana ce kaga ba sa son Qur'ani, kana magana sai a ce ai ba sa son Qur'ani, ai mutanen da ai Yahudawa ne dama. To kai yanzu da kake son Qur'ani, waye yace ka zo ka yi karatun Qur'ani anan? Waye sa ka dan uwa? To matsalar mutanen mu da har yanzu suke da matsalar fahimtar addini, su sun dauka addini mutum ya kirkira abu da ya ga mai kyau ne shi a wajensa kurin ya ce ayi shine addini. To ba haka bane fahimtar addini. Ba a yin abu a addini sai an ce waye ce ayi. Kamar yadda yanzu kana da gidanka, filin ka 50 by 50 ko 100 by 100, ba yanda za a yi birkila ko magini ko injiniya ya zo ya ma abin da ya ga dama, duk da cewa ka yadda ya iya ko ya ma fi ka iyawa, shi yasa ka dauko shegula maka da ginin ka ko, amma zai zo ya ma abin da ya ga dama. In yi ma abin da ya ga dama komin kinsa zaka ce baka so. To shari'a an yadda kun iya karatu, an yadda ku malamai ne, an yadda kun san addini, to ku yi abin da aka ce ku yi, shikenan fa ba faɗa ba rikici. To matsalar shine wasu suna ganin su ba za su yi abu ba sai wanda shari'a ta ce su yi. Shari'a nan kuma Allah ne ko manzon Allah ko ba ka bane ba. Inda yau kowane malami zai faɗa abin da ya ga dama, wai ai da an sha wahala. To sai aka ce kowa ya dawo Qur'ani, kowa ya dawo hadisi. Abinda Qur'ani yace ayi, abinda Annabi yace ayi, abinda hadisi yace ayi, sai a huta, an daina sabani. So yana da kyau ƴan uwana mu kiyaye don Allah, mu daina samun sabani akan wannan. Allahumma ighfir lahu Allahumma thabbithu. Haka Usman bin Affan
ya rawaito wannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, riwayar Imam Abu Dawud. Ko daga tsaye ko daga zaune duk ya halatta ai. Manzon Allah idan an binne mamaci ana binnewa mamaci abin da yake cewa istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbit fa innahu al-ana yus'al. Ku nemi dan uwanku Allah ya yafe masa, ku neman masa Allah ya tabbatar da harshen sai an zo mai tambayoyi, sannan kuma dan yanzu din nan ana tambayansa.